Fatima Sadau ita tana ɗaya daga cikin wanda suka ɗauki nauyin wannan fim. Hakan ya ƙara wa mata da yawa ƙarfin gwiwa wanda suke cikin masana'antar. Wani ɗan tsokaci da ke iya yi wajen ƙarawa masu waɗannan tunani gwiwa misali? Tunani ne mai kyau, tana burge ni sosai, tana ƙoƙari. Ko yaushe ne da na yi ɗan yawancin ɗin abinta, na ga shi kan shi jarumin fim ɗin da suka taka rawa a fim ɗin tare ya yaba mata saboda yadda take aiki da kuma jajircewa da kasancewa ta ga ta kawo wani abu wanda zai ƙara wa harkar fim ƙarfi da kuma canji ma in fact. Farida Jalal, a ƙarshe kuma a gurguje menene saƙonki zuwa ga